abin da za su ci karfin su. Dan alkiyama za ku yi ƙarshen al'ummata, za su dinga zagin farkon al'ummata. Wa iyazu billah, mun tsinci kanmu a wannan zamani. Babu wani mutum da karansa ya kai tsiwa da zai kalli manya-manyan sabbin annabi ko wata daga cikin matansa ya ce wani abu a kansu. Bayan kuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mafiya alkhairin wannan sahabbai na, sannan masu bin su karni bayan karni. Amma a wannan zamani an samu masu faɗar abin da ransu yake so akan wannan al'umma ne albarka ta gabata. Kar ku manta mutanen farkon al'umman nan su ne suka ba addinin gudunmuwar da cikinmu babu mai iya ba da kwatancinta a yanzu. Su ne mutanen da tsananin wuya da azaba ta mahukuntan hukumar lokacin bata sa sun gudu sun ban ma'aiki ba. An karkashe wasu daga cikinsu, wasu sun kashe iyayensu da hannunsu ba don komai ba sai don su ga addinin Allah ya kau mun zo mun gaje shi. Yawancinsu ba su bar duniya ba sai da Allah ya sanar da su matsayinsu a gobe alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta kusa za a dinga girmama mutum don tsoron sharrinsa, kuma za ka ga jami'an tsaro za su yawa, kuma za ka ga jahilai suna yawan hawa mumbari don yin wa'azi. Masu rawani za su yawaita, za kuma a matse hanyoyi. Benaye za su yawaita, maza za su dinga neman 'yan uwansu maza maimakon mata, mata za su dinga wadata da 'yan uwansu mata ba ruwansu da maza. Wa iyazu billah, masu wa'azi akan mumbari za su yawaita, malaman ku za su karkata ga masu mulkin ku. Malamai za su dinga halatta wa sarakuna haramu kuma suna haramta musu halali. Malamai za su dinga baiwa sarakuna fatawa daidai da yadda ransu yake so, kuma malamai za su dinga neman ilimi don su dinga karɓe muku kuɗin hannunku. Idan alkiyama ta kusa za a riƙe alƙur'ani kasuwanci, za a tauye ma'auni ko skeli, kuma za a dinga tozarta haƙƙin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shugabantar da wawaye a kan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama karyewar kasuwanci da karancin ruwan sama da amfanin gona. Yawancin nama mutane zai yawaita, za a dinga neman riba ido rufe, 'ya'yan zina za su yawaita, za a dinga girmama masu dukiya, fasikai za su dinga ɗaga murya a masallatai, malaman karya masu musu za su rinjayi malaman gaskiya, za a ɗauke ilimi, jahilci zai yawaita, za a bayyana zina a shagiya a sarari, mata za su yawaita, maza su yi karanci, har namiji ɗaya ya zama shine maɗaurin mata 50. Ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai kowace kabila munafukan cikinta su zama su ne shugabannin. Mutuwan gaggawa za ta yawaita, larabawa za su dinga yawan halaka, ruwan sama zai yawaita, amfanin gona zai karanci, shugabanni za su yawaita, amintattu za su yi karanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai namomin jeji sun yi magana da mutane, sai maratayin bulalan mutum da hancin takalminsa sun yi magana da shi, kuma sai cinye mutum ta ba shi labarin abin da iyalinsa suka aikata a bayansa. An ruwaito daga Uzaifatul Bukhari radiyallahu anhu ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami muna tattaunawa, sai manzon Allah ya ce da mu akan me kuke tattaunawa? Sai muka ce masa muna tattaunawa ne akan tashin alkiyama. Manzon Allah ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba har sai kun ga abubuwa 10 gabaninta. Na 1 fitowar hayaki, na 2 bayanan dujjal, na 3 bullowar rana daga mafadarta, na 4 saukowar annabi Isa dan Maryama, na 5 bayanan ya cuci da majuju, na 6 girgizar ƙasa sau 3, ta 1 daga mahudar rana, ta 2 daga mafaɗanta, ta 3 kuwa za a yi ta ne a tsibirin Larabawa. Ƙarshen wannan ayoyi shine fitowar wuta da za ta kaɗa jama'a zuwa filin tashin alkiyama. An karɓo da mazurar Allah yadda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuda ya fada a cikin abin shan ɗayan ku to ya dilmiya shi ya tsame shi, domin ɗaya daga cikin fuka-fukansa akwai cuta, ɗaya kuma akwai waraka a jiki, kuma yana fadawa ne da mai cuta. A dalilin wannan mu'jiza wata mata a Ingila tana bincike a cikin kwamfuta
sai ta ci karo da wannan hadisi na manzon Allah. Yake babban likita ce a duniya. Nan da nan sai ta samu kuda ta shiga lab, ta auna kuda, ta ga yana dauke da wannan cuta da waraka da manzon Allah ya faɗa. Don yau shekara 1430 da wafatin manzon Allah. Idan ba ubangijin da ya halicci kuda ba, waye zai san kuda yana dauke da wannan? Babu shakka Allah ne ya sanar da manzon Allah. Dalilin wannan nan take ta musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan dan adam ya cika cikinsa da abinci, sharri ne ga jikinsa. Ya ishi dan adam ɗan lomomi da za su tsaye da ƙashin bayansa. Idan dan adam ba zai iya haka ba, to ya kasa cikinsa gida uku. Kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya don numfashi. To likitocin duniya a yau sun yi bincike sun tabbatar da wannan. Sun tabbatar da yawan cin abinci. Allah ne ya san iya cututtukan da yake haifarwa mutum. A cikin suratun Nahl aya ta 8, Allah yana cewa da alfadari da doki da jakuna mun halicce su ne don ku hausu ku yi ado da su, kuma Allah zai halicci abin da ba ku san shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata wuta za ta bayyana ga al'ummata, za ta dinga ɗauka ta kai su zuwa mahashar. To kaga duk abin da wacce ayan ta faɗa, domin a lokacin sahabban annabi babu mota ba jirgin ƙasa. Kaga duk abin da muka faɗa dangane da mota da jirgin ƙasa da na sama da babura, ai dukkanin su wuta ce, domin kuwa ita ce take sarrafa su tafi. Wannan abubuwa da waɗanda za su zo nan gaba su manzon Allah yake mu, kuma suna daga cikin abin da Allah ya faɗa zai halitta a cikin waccan ayar. Sannan manzon Allah ya ba mu labarin cewa wata taska za ta fashe, ba azurfa ba ce ba zinari, ana kiranta baƙin lu'uli, za a dinga kashe mutane a kanta. To wannan ya nuna mana cewa duk wanda yake raye ya ga wannan taskan da idonsa. Ba komai manzon Allah yake nufi illa man fetur, domin a kansa yanzu Allah ne ya san adadin da mutanen da aka hallaka a Iraki, kuma sunan da manzon Allah ya kira shi da shi ake kiransa a duniya. Manzon